rayuwata ke ce. Rayuwata kai ne daidai ni ba cuta ba cutuwa. Rayuwata kai ne. Rayuwata ke ce daidai ni ba cuta ba cutuwa. Ke na saka bangon littafi na wanda yake dauke da duk labari na. Aurenki ƙarshen lissafi na, in na rasa kiran nan an raba babina. Kun ji sai ku yi shaida, rayuwa na bada, na aminta ku yada, mai ki idan sai kauda. Ban ɗauka ba kar in shiga damuwa, in ba kai ba ina fada ruwa. Saka a raina tamkar zanen zabuwa, ba batun ka da shi ko kai yo goguwa. Ana ta kawo suka me ke faruwa, maimakon ka rage kullum sai karuwa. Na samo yarinya kyakkyawa, kun ganta san kowa, ta sami ni jin daɗi. In ta fito kowa na ribibigun, kallon ta yi ta rawa, jikinsu suna kauɗi. Oyoyoyo na samu ɗan yaro kyakkyawa, kun gansa san kowa ya sami ni jin daɗi. In ya fito kowa na rabe bigun, kallon sa yi ta rawa, jikinsu suna kauɗi. Da turanci in zan kira ki dalin tsarina, da larabci ƙurratu aino sanyi na idona, faransanci mona mur shi ne zaɓina. Kin zarce yadda suke tunani.